yanzu wanda aka ɗaure shi a gurin da ko ya tsinci kansa a gurin da babu ruwan alwala babu ƙasar taimama lokacin sallah me zai yi me zai yi zai sallah ko ba zai ba to sai a mazhaba Imam Malik aka samu kauli 5 shi Imam Malik yace ba a yin sallah sai da alwala in ba abin alwala ai taimama in dai baka samu abin alwala ba baka samu abin taimama ba to sallah ta fadi sai kai zaman ka sallolin su ta wucewa baka yi ba saboda abin da zai sa kai sallar wanda Qur'ani ya faɗa in ba ku samu ruwa ba ku taimama to baka samu ruwa ko baka samu abin taimama ba to bai faɗi na uku ba da almajirinsa Abdurrahman bin Qasim sai ya ce ai sallah a sake bayan ya san malaminsa ya ce ka ai sallah kai a sake shi kuma ya ce ai sallar a sake me yake nufi da ai sallah a sake wai kai sallah haka ba alwalar ba abin taimaman sannan in ka fita daga wannan situation din waɗannan sallolin ka sake kuma rama su da ashabu ya zo malam ashabu sai ya ce ai sallar amma ba za a sake ba shi ya yadda ai sallar kamar yadda ibnu qasim ya faɗa amma ya saba masa akan ba za ka sake ba kai sallah haka kawai kai niyya kai sallah da malam asbagu ya zo shi kuma sai ya ce ba za a yi sallar ba amma in ta taru aka fita za a rama kenan shi kuma ya saba ma ashabu da shi ya ce za a yi sallar ba za a rama ba shi kuma sai ya ce ba za a yi sallar ba amma za a rama da malam qalqabisi ya zo sai ya ce ka nuna ima tunda dai duk inda kake a duniya can akwai ƙasa ai to sai kai haka kai ishara zuwa ga ƙasan in kai haka kamar ka nuna ƙasar sai kawai ka shafa a fuska ka kawai ka da hannunka sai kai sallah me jawo wannan sabanin haka samu kauli 5 saboda babu hadisin da zaka kawo wanda ya faɗi ya za a yi a fita daga wannan yanayin an shiga saboda ba taɓa shiga wannan yanayin ba lokacin da aka abin wuyan na Aisha ya tsinke ai kaga a lokacin sahabbai ai sun tafi neman ruwa ne sai Allah ya saukar da ayat taimama kuma Ammar ai yayi birgima ko yayi sallah akalla da yayi birgima tunda akwai kasar wannan ko ba kasar ne ba a taɓa samun situation a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum ya samu kansa babu ruwa ba ƙasa ba su kuma sun kaddara za a iya samun situation ɗin da ba ruwa babu ƙasa to shi yasa amfanin lajana kenan ta manyan malamai a tantance me ya kamata a yi